Kun taɓa jin labarin wani tsuntsu wanda ke tashi yana shawagi a sararin samaniya tsawon shekara 6 ba tare da ya sauka ƙasa ba a saman teku? Kana kuma shi ne tsuntsun da ya fi kowane tsuntsu girman fuka-fukai a cikin duk tsuntsayen da aka samu a cikin duniya. Yakan iya shawagi a sararin samaniya ba tare da yana girgiza fuka-fukansa ba. Wannan abubuwa na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ba wa mutane mamaki saboda tsuntsun yana tashi a sararin samaniya ne yadda ka san wani jirgin sama. Albatross wani babban tsuntsu ne mai dogon fuka-fukai wanda ke shekara 6 ba tare da ya sauka ƙasa ba, wato yana rayuwarsa ne a sararin saman teku iyaka dai ya sauko saman ruwa ya farauta. Shi fa albatross bai cika zuwa ƙasa ba sai dai idan zai yi aure, ita kuma macen idan za ta yi ƙwai. Shi namijin bayan ya fita sabgar rayuwa daga ƙuruciya sai ya koma ƙasa kawai don neman abokiyar aure da yin ƙwai. A cikin shekaru bayan shekaru masana sun ɗora na'urori a jikinsa irin GPS da tag trackers domin bibiyar inda yake tafiya. Wannan ya ba da dama inda aka gano abubuwan mamaki a kansa. Masana sun gano yana iya shawagin fiye da kilomita 80,000 a shekara, yana kewaye duniya ba tare da gajiyawa ba. Albatross yana da kusan nau'i 22, amma akwai manyan guda 4 wanda suka fi shahara a cikin duniya.